Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin jaruman Kannywood rasuwa, Umar Yahaya Manumfashi, wanda aka fi sani da Yakubu Kafi Gwamna, a cikin shirin kwana 90. Tabbas duk mai rai mamaci ne. Marigayin ya rasu ne a wani asibiti da ke unguwar Hausawa kusa da masallacin Murtala a ƙwaryar birnin Kano a ranar Talata bayan sallar magriba. Marigayin ya shahara da sunan Yakubu Kafi Gwamna ne saboda rawar da yake takawa a cikin shirin kwana 90 mai dogon zango wanda tashar Arewa 24 ke haskawa a duk sati. Umar Yahaya Manumfashi na ɗaya daga cikin iyaye jarumai maza da ke bada muhimmiyar gudunmawarsu a masana'antar ta Kannywood. Haka zalika babban jami'i ne a Nigerian Customs Service. Allah ya ji kansa a darhama, Allah ya santa mu ta zo mu cika da imani. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba